Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana shine Abdul Saad, ci gaba da bayani akan abubuwan da suka danganci wato abubuwa na online, musamman abubuwan da muke kira da cryptocurrency a wannan YouTube channel namu. So a kullum ina muku tuni da ku ringa subscribing na wannan channel sannan ku ringa danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ku ringa samun su right away da zarar mun ɗora. Na yi bayani jiya akan wato Shiba Inu, inda na nuna muku lalle da cewa ku ɗau profit. Na yi bidiyo inda na nuna muku cewa a nan wajajen mutu jama'a ku ɗauki profit. I don't know why, ni mutum ne wanda ina da buƙatar a kodayaushe ina ɗaukan profit a duk yadda yana ga yanayi na kasuwa. So wasu they will expect, tunda Shiba ya zo nan wajajen ya zo ya ba su kuɗaɗe, they will expect more. Bari na faɗa muku wani abu dangane da kasuwar nan. Dole ne a jira reversal. Reversal yana faruwa akan kowace kalan kasuwa. Market can never go in one direction. Ka sa wannan abin a ranka cewa market ba za ta taɓa tafiya akan wannan direction inda kake so kai ta tafiya. Dole ne sai an samu tangarɗa na retracement na correction na market. So waɗannan abubuwan su nake ɗaukan opportunity dawa domin in yi scalping ɗin market in ɗauki riba na. Quite alright, mun ɗauki riba mu a nan mu, sannan kuma mun zo mun tare shi a nan wajajen mun zo mun siye shi. So idan ma ya ƙara yin ƙasa, kan ku manta a nan mun ɗauki riba mu gabaki ɗaya, nan mun zo mun sai kaɗan. So now idan ya ƙara yin ƙasa, we will buy it again. Haka kuma idan ya zo ya yi sama, za mu yaƙuri da ribar da muka samu mun san another thing zai ƙara faɗuwa. Kun gane? So haka ake trading crypto. Idan har ya zama da cewa mu, kun san ni na yi trading forex trading. Duk waɗannan abubuwa da suke faruwa akan market, I already know them. Na riga na gane su, na riga na fahimce su, na san kuma me suke nuni a wannan abun. Muddin zaka rinka haddace candles, zaka rinka abubuwan nan. A jiya, a shekaran jiya kafin wato Bitcoin ɗin ya faɗi ya muguwar tashin nan, na ga inda wani a wannan ɗin shi je sai guda 7 biliyan, guda biliyan 7, wanda da biliyan ɗaya ma in zaka saya bai fi naira $50 ba ko $30. Wanda ta kai total of kusan ya kai kusan $90,000 I think, ko kuma ya kai kusan $40,000 to $50,000. So now ga waɗanda suke da wato ƙoƙarin saka cewa sun shiga harkar crypto ɗin, musamman ma masu kuɗin mana nan Najeriya, sai ga masu kuɗi ga sanan su ta neman kuɗi a kasuwa, amma abubuwa su wuce su, ban sani ba suna jira ne saka cewa sai an zo an yi kuɗi ga baki ɗaya sannan su kuma shiga harkar. Ba zai yiwu haka ba. Malam, in kana da kuɗi ka zo ka shiga harkar nan akwai alheri a cikinta. Idan ya zama da cewa kana da understanding, kana gane komai, kuma kana bawa kanka, kana dedicating time ɗinka, ku ringa kallon bidiyoyin mu ko da yaushe. Ku sa bidiyoyin mu akan abubuwan da kuke kallo ko da yaushe, ba wai ku ringa zuwa kuna kallon fina-finai da sauransu ba. Bidiyoyin mu sune ilimin ku. Ku ringa dubawa, ku ringa ganewa, kuna fahimtar me muke nuna muku akan wato harkar nan. Na ba ku signal, perfect signal. A nan da ce mu jama'a ku yi selling ɗin Shiba, na ce ku ɗauki profit. Wasu sun ɗauka, wasu kuma ba su ɗauka ba. Akwai wanda na sani da dama ba su ɗauki profit ba. Wannan faɗuwan ya faɗi da su. Akwai wanda na sani a faɗuwan nan ya faɗi sama da naira miliyan 1. Akwai wanda na sani ya faɗi sama da miliyan 3, wani miliyan 5. Suna nan sun faɗi because of sun ki ɗaukan abin da na faɗa musu. Yau ko da a ce yayi mugun sama a lokacin da na faɗa muku na ce ku ɗau profit, dole sai ya ƙara saukowa ƙasa. To in ya ƙara saukowa ƙasa ɗin nan, ba ya ƙara siya ba. Yanzu wanda ya sai da shi daga nan, idan ya sai da shi kamar a ce ya sai da guda 100 miliyan ne, ya sai da shi 100 miliyan, wannan faɗuwan ya kai yanzu ya zo ya sai 130 miliyan. Saboda ka sai da shi anan, sannan kuma anan zaka zo ƙara ɗiban shi. In kana so ba ka ƙara yawan shi kenan. In kuma kana so dama kana da ɗan wasu hidindimin ka na dola, sai ka je ka cire dalan, ka cire naira ɗinka, ka je ka yi wasu abubuwan naka. Still dai ka san kana da wannan coin ɗin da ka je ka bari ya riga ya faɗi. So sha'ani na kuɗi na crypto ɗin nan, idan mutane ba su iya ba ma, akwai investment group da muka buɗe, AS Investment. Is good investment. Ana trading da kuɗaɗen ku, kuma sannan insha Allah aka samu riba za a raba. Kuma da wannan deep din market da ta shiga, na tabbata da yanzu kowa ya mai da kuɗin shi da yake cikin investment group ɗin. So amma still their money is still intact, ba abin da ya same shi. Muna jin riba ne mu raba riba mu, kuma insha Allah this week za mu raba kuɗaɗe, this month
za mu raba kuɗi saboda akwai trade da nake so in yi, akwai wasu analysis da na yi kan wani trade kuma insha Allah if I enter that trade we will make a profit. So a koda yaushe ku rinka ɗaukan profit na a duk lokacin da aka ba ku signal akan wani coin ku ɗauki profit ɗin ku jama'a, ku daina wasa da shi. Kun ga wannan shi ba ga faɗi wannan da ya gargazo ƙasa sai dai kai 0.3 wani abu 35 ne ko 31 ne ma, sai dai kai 0.35 gashi can ya kai 0.35 almost all time high din da ya taba zuwa, yanzu gashi ne ya zo ya dropping. What do you expect? Kuma a wannan kasuwan da take nuna ma aka fata nuna min wani bull flag da nake gani a wannan is invalidated, ya zama invalidated saboda me sai mun je mun nemo wani point wannan market take kokarin ta dare a wajen. Idan ta dare a wajen kuma what is the next leg of, me zai faru a next tafiya? So irin waɗannan abubuwan duk muna tuttuba su mu rinka gane su, sannan kuma mu ba da signal akan abubuwan da zai faru, abubuwan da za a yi. Waɗannan abubuwa da muke nuna muku abubuwa ne masu kyau ga wanda ya ɗauki profit a wannan abun. Congratulations, now za ka zo ka siya abin da ka ɗauki profit a kan shi, yanzu za ka zo ka siye shi. So kun gani wannan na Shiba ne, kuma gashi nan shine kusan kaɗai wanda ya tashi ya ringa ba da wannan kuɗaɗen. So jama'a ko da yaushe ku rinka fahimta, in an ce ku ɗau profit, in an ce ku fita. You are just starting, you are not a holding. Baka zama miliyoniyar da zaka yi holding din kuɗaɗe ba, ka zama da mai tara kuɗaɗe. Ta yin ka sai daɗin shine zaka samu kuɗaɗe. Shiba ɗin nan da kuke gani kuna mai tunanin zai je wani wajen, I don't think it will reach that level very soon. Ba zai yiwu a yanzu kwanan da ke je wannan level ɗin da kuke tunani ba zai yiwu ba. Idan ma kuna so ya tafi wannan level ɗin ku rinka ɗaukan profit, za ku zo idan yau kana da guda 10,000 a nan ka sai da shi ka ƙara da guda, yanzu ya zama 12,000, ya ƙara komawa ka ƙara sai da haka sai ka nan da nan ka tara ya kai guda 20,000. Kun kai times 2 ɗin abin da kake trading da shi, kuma sai ka ci gaba da ɗaukan profit. Wannan ɗaukan profit ɗinka kana ƙara ninka kuɗaɗenka. So haka ake trading, ku rinka kula. Idan kuna kula insha Allah za ku zama professional trader, za ku rinka samun alheri a cikin wannan harka ta crypto. Ku rinka kula ku gode shi. Na ku har kullum Abdul Saad, insha Allah anan zamu dakata da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, goodbye. Kada ku manta ku da shi ku like na wannan bidiyon, sannan ku danna alamar ƙararrawa saboda duk wasu information za ku rinka samun su da zarar mun dora. Bisalam.